Today, yo. Today, yo. Zan je shago yo. Zan je shago yo. I will be going to the shop today. Jiya, yesterday. Na ga malam jiya. Na ga malam jiya. I saw the teacher yesterday. Gobe, gobe, tomorrow. Za mu yi wasa gobe. We will play tomorrow. Yanzu, ina jin yunwa yanzu. I am now hungry. Ina jin yunwa yanzu. I am now hungry. Dazu, dazu. A while ago. A while ago. Ya fita dazu. Ya fita dazu. He left a while ago. Daɗewa, daɗewa, long ago. Daɗe, long. Ya daɗe da suka tafi. Ya daɗe da suka tafi. They left a long time ago. Kullum, always, every day. Kullum. He always comes to school. Kullum yake zuwa makaranta. He comes to school every day. Da safe, da safe. Ina yi addu'a da safe. I pray in the morning. I pray in the morning. Lokaci lokaci. Wani lokaci ina sha shayi da safe. Sometimes I take tea in the morning. Da rana. Da rana in the afternoon. Muna aiki da rana. We work in the afternoon. Da yamma in the evening. Za mu yi taro da yamma. We'll be having meeting in the evening. Za mu yi taro da yamma. We'll be having meeting in the evening. Da dare, at night. Ina karatu a dare. I read at night. Ina karatu a dare. I read at night. Bayan haka. Afterwards, later. Bayan haka. Bayan haka. Za mu je mu same shi. Bayan haka. Sai mu je mu same shi. Afterwards, we will go and meet him. Or later, we will go and meet him.